Kada ka kuskura mutane su san shirinka na ci gaba a rayuwarka. Ina tabbatar maka da cewa idan suka san shirinka na ci gaba a rayuwarka ba za su yarda ka wuce su ba. Sai sun yi duk mai yiwuwa domin su ga sun sami irin ci gaban da kake shirin samu a cikin rayuwarka. Bari na baku tarihin wani mutum wanda ya gani arziki a saman dutse. Maimakon ya je ya ɗauki wannan arzikin, sai ya je yana gaya ma mutane cewa ya ga arzikin da ya same shi ya ci gaba a cikin rayuwar shi. Kafin ya je saman wannan dutsen ya ɗauki arzikin da ya gani a saman shi, har mutanen da ya gaya ma sun yi sauri sun je saman wannan dutsen sun ɗauki wannan arzikin da ya gani. Wannan misali ne, shi yasa duk abin da za ka yi matuƙar zai sa ka ci gaba a cikin rayuwarka. Kada ka gaya ma kowa sai idan ka ci gaba an gani. Daga lokacin da ka gaya ma mutane shirinka na ci gaba a cikin rayuwarka, ta wannan hanyar ce kake samun 'yan hassada da wanda za su kara ma gwiwa, da wanda za su yi tunanin ba za ka iya zama komai ba, da wanda za su yi kokari su kai ka ƙasa. Da a ce babu wanda ya san shirinka na ci gaba a cikin rayuwarka, to babu wanda zai yi ma hassada, babu wanda ya isa ya kara ma gwiwa. Duk abin da za ka yi matuƙar zai sa ka ci gaba a cikin rayuwarka. Kada ka gaya ma kowa sai idan ka ci gaba an gani. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da kai, ka daure ka danna masa like, sannan ka ba da ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, sannan ka gayyato wasu abokanka su zo su kalli wannan bidiyon domin su amfana, sannan ka raba shi. Ta haka ne kawai za ka biya ni.